Alheri, ka san me yasa ban basu mai gida gurin farautar nan ba? Saboda na ji yau a jikina na tashi ba ƙarfi. Shi yasa suka tafi farautar nan ban bi su ba. Amma na ji na fara samun sauki don haka an jima nan zan bi su daji. Ni ma a je ai farautar nan tare da ni ko me za a kamo ma a karshe tare da ni. A gane ai? Na gane. To amma ina ganin fa anya ma idan za ka yi tafiyar nan ma ba zan bi ka ba kuwa. Kai ina ga da ma idan dai za ka yi tafiyar nan mai tare za mu tafi. A to shikenan ai sai mu zuba. Daɗi kure yau gaba ɗayan kuma wanda zai rage